So a yau zan nuna maka yadda za ka yi amfani da ChatGPT daga farko kamar na professional cikin sauƙi. Mutane da yawa suna amfani da shi ba daidai ba, shi yasa ba sa samun sakamako mai kyau. Ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin zan nuna maka wasu sirrukan da yawancin mutane ba su sani ba dangane da ChatGPT. Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barka da shigowa Abba Kumbani YouTube channel. So a nan muna koyar da abubuwa da ya shafi AI, hanya da ake samun kuɗi online da sauran abubuwa. So a yau za mu koyi yadda ake amfani da ChatGPT daga farko. Za ka je application ko website ɗin ChatGPT ka yi sign up. Idan kuma da waya ne za ka je cikin Play Store masu Android ko App Store idan iPhone ne da kai, sai ka sauke application mai suna ChatGPT kamar yadda kuke gani. Za ka yi sign up da email address ɗinka. So bacin ka yi sign up, za ka shiga cikin dashboard kamar yadda kake gani. Za ka ga inda za ka yi rubuta tambaya. Misali, explain photosynthesis in simple terms. Ko kuma za ka iya rubutu da Hausa ka tambaye ta cewa ka rubuta min business plan a Hausa. Cikin mintuna 'yan sakanni za ka ga cewa ta rubuta maka. So yadda ake amfani da shi daidai kuma wanda ake kira a turance prompting. Wannan shine sirrin. Idan ka yi tambaya mai kyau za ka samu amsa mai kyau. Idan kuma ka yi tambaya mara kyau za ka samu amsan tambaya mara kyau. Misali, idan ka tambayi ChatGPT write about business, to wannan ba tambaya ne mai kyau ba. Za ta yi tunani ne kowane irin abu da ya shafi business ta baka bayani a kai. Amma kuma in za ka mata tambaya mai kyau domin ka samu amsa, za ka iya ta rubuta cewa write a simple business plan for small online business in Hausa. So kun ga wannan yafi. Ka ba ta cewa ta rubuta maka bayani abin da ya shafi kasuwanci cikin sauƙi, sa'annan kuma abin da ya shafi online ba offline ba kuma a harshen Hausa. Abubuwan da za ka iya yi da ChatGPT su ne kamar haka. Misali, ɗalibi zai iya summarizing ɗin littafi ko kuma assignment, zai yi bincike wadda malaminsu ya ba su cikin 'yan mintuna kaɗan ba tare da ya ɗau lokaci mai tsayi yana bincike ba. Sa'annan content creator za su iya amfani da ChatGPT kamar YouTube script. Masu yin videos a YouTube za su iya amfani da ChatGPT cikin sauƙi su generating ɗin script. Sa'annan kuma za su iya amfani da shi domin samun video ideas. A ɓangaren kasuwanci, za a iya amfani da ChatGPT domin a rubuta business plan, rubutu da zai tallata kasuwancinka zuwa gaba. Da ChatGPT za ka iya tambayan shi cikin sauƙi ya rubuta maka ta yadda za ka capturing attention na customers ɗinka. Abu na gaba shine freelancers, masu aiki online digital ana biyan su. Za ka iya amfani da ChatGPT wajen rubuta jobs, wajen client message da sauransu. Abubuwan da ya kamata ka lura, kada ka dogara da AI kamar ChatGPT 100%. Ka duba amsa kafin ka yi amfani da shi. Ka kasance mai ƙirƙira. AI kayan aiki ne, kai ne mai sarrafawa. Yanzu ka ga yadda ake amfani da ChatGPT daga farko. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, please ka danna mun like, ka yi subscribe, ka rubuta a comment section me za ka fara amfani da ChatGPT a kai. To sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.